Barka da shigowa tashar mu ta Crypto Hausa Arewa Online. Bidiyo za mu nuna muku canjin coin Mejo goma na mana da Mejo, amma ba mu san wannan coins goma da suke bayarwa kullum ba. Amma in yau ne farkon zuwan ka, muna roƙon ka da subscribe da like da comment da share. Mun gode. Ka zo cikin ainihin box. Bacin ya buɗe farko da za ka yi sama inda shi da lega ka taɓa shi haɗin nan sharing. Ka jira sharing ya buɗe. Ba ta wasa. Da yake yana da ɗan nauyi baya buɗe kai tsaye. Jira amma ɗan yanayi baya jimawa. Ya shiga bacin ya za ka zo ka taɓa ɗin nan ka taɓa fast story ka da kai blocks ɗin ya gari ne suka ce tomorrow to return again. Yanzu kuma mutum zai bai ƙare kullum inda ka samu tatuwa kullum na bayar inda to mun gode ka manta da su.